turka shi a yau take sallah kuma ake gudanar da babban zaben shekarar 2023 na gwamna a jihar Kano da ma faɗin Najeriya baki ɗaya, inda kuma tuni 'yan takarkari musamman ma irin Malam Ibrahim Sha'aban Sharaɗa wato da Abba Kabir Yusuf Abba gida na jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi mai kayan marmari da kuma jam'iyyar wato APC wacce kuma ita ke mulkin jihar ta Kano ya zuwa yanzu dai suna ci gaba da gabzawa da junansu ko kuma an fara wato jefa ƙuri'a tsakanin 'yan takarkari bayan da su manya-manyan jigajigan abokan tafiyar uwayen wato gamayyar wannan tafiya 'yan takarkari kenan suka fita suka fara jefa ƙuri'ar tasu a wannan zaɓe da za a gudanar ko kuma ake ci gaba da gudanarwa a yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan channel tamu mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu to kada ku manta wajen danna alamar subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa, ku taɓa ma bidiyon namu alamar like domin samun zafafan shirye-shiryen namu da tsarin mun ɗora su zo a gare ku cikin sauƙi. Muna godiya. A fadin dai jihar Kano yau ko kuma Najeriya ma gaba ɗaya yau ake zaben gwamna na jihohi da dama, kuma a jihar Kano zaben na ci gaba da ɗaukar sabon salo da kuma zafi da dama dai ana tsammanin cewa zaben na Kano zai fi da kowane state ɗaukar harama da kuma zafi, duba da yadda an fara samun wasu hatsaniya wasu rumfunan zaɓuɓɓukan dai, sai dai kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano na ci gaba da yin kokari wajen dakile waɗannan matsaloli da ake fuskanta a jihar ta Kano domin dawo da martaba da kuma zaman lafiyar jihar Kano. Ya zuwa yanzu mazaɓu da dama dai ake ta tabka wannan zaɓe kuma ana jefa zaɓe ko kuma ana jefa ƙuri'a kamar da yadda ya kamata ba tare da hatsaniya ba, domin kuwa hukuma ta yi shiri na musamman domin kwantar da hankalin al'umma, inda 'yan sanda suka tabbatar da cewa za su yi maganin duk wani mai tayar da zaune tsaye. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ma dai ya jefa ƙuri'a sa, haka Abba Kabir Yusuf Abba gida ya jefa ƙuri'a tasa, inda Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ma ya je rumfar zaben nasa kuma tuni ma ya kaɗa ƙuri'arsa, wanda ake ganin hakan na ba da wato citta ƙwarai da gaske. Zaɓe komai yana tafiya lafiya. Za mu ci gaba da bibiya yacce take kasancewa domin kawo maku yadda ake wakana.